Shuhada bayan Allah rayuwa da ku ba mamance ba. Mun yi jinjina ga gwaraza su ne Rabbi ya musu shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da ku ba mamance ba. Mun yi jinjina ga gwaraza su ne Rabbi ya musu shaida. Na fara da sunan Allah Al-Maliku ya zulmanni, wanda ya dare ya yi rana cikin luɗufi ya kago dini. Karanin kanin ka salati gun Mahmudu sirrin kauni, sa ahali na gidansa tsarkaka masu yakini. Zantukan da zan yi isarwa sako ne na yau mashada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Sai ya ce mun saba muna zama a Husainiya ne, bijajen Imamul Kazim in ya zo 25 ne. In ya zo a ƙarshen mako mun ka yi munasaban shuhada ne. In ko bai dace ba mukan yi zaman Imam Kazim ne, sai mu bari ƙarshen satin mu ɗabbaka yawon shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Da a ce komai lafiya mukan yi tarukan mu a jere, banda gagarumin taro da muke yi dukkan mu tare. Mukan shirya zaman reception ahalin shuhada'u a tare. Akan ɗauki 'ya'yan shahidai a kai su wuraren nishaɗi a tsare. Kwanaki ake ɗauka kafin da bayan yawon shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Amma kamar yanda muka ce yanayi ya hana wannan, don ya gwamasa lokutan zaben da za a yi sannan. Ba mu san me suka shirya a lokutan zaben ba a rannan, kuma gashi babu kuɗi a ɗaka canjin ga ya hana wannan. Sun haddasa tsadan man fetur, tafiya a yau ta yi tsada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Sai ya ce daidai gwargwado da sako a yanda na saba, da fatan za a yi bibiya sakon na baya a duba. Mun saba dukan shekara mukan yi bayani duba, bisa abin da suka waka a harka karami har babba, musamman wanda ya zo a kusa kafin yau mu shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Mun yi jinjina ga waraza su ne Rabbi ya musu shaida. Sai ya ce mun san waƙi a kala-kala muna ta tuna su, musamman waƙi an Zaria na Bahar ba manta su. Da yaren turanci Zaria masa ka tuno gelle su. Kafin shi akwai wasu ma duba tarihi zaka gansu. Abubuwa sun ci gaba yanzu je ka ji jawabin shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Musamman wannan shekaran abin da su faru a baya, musamman wata biyu da ya wuce Disamba muna ta Zaria. Wannan karo na 7 kenan da shekara sai mun shirya, kuma ana kawo abubuwan da su faru baki an Zaria. Wake Albahari taimuni kisa na gilla kowa shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Ya faɗa a wannan shekaran bayan an yi yawon shuhada, an yi maulidin Imam Mahdi lafiya kowa shaida. Duk juma'an ƙarshen Ramadan muna Kudus Allah shaida. Da bana ya ga wurta ko ina kam sai da aka da. An yi Kudus da ba a yi a baya ba, in yi abin shada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Abin mamaki a duniya ba mu ji an buɗe wuta ba, ko Isra'ila a Kudus ba mu ji an harbi wani ba. Amma Kaduna da Zaria an yi harbi ba wai ne ba. A Kaduna an kashe Mustapha Abubakar Wagini duba, har Mashhad aka sa hoton tsaron Kudus yayi shahada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. An ji mu 'yan uwa rauni wake a ta wannan rana. Zaria Kaduna sun yi kisa makiya a wannan rana. Bayan kwanaki 52 ta shahada 'yar Usmana. Wannan abin takaici ne, mutane suna bisa nuna solidaritin su ga al'akasa, kuna kashe su an yi shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Mun yi jinjina ga waraza su ne Rabbi ya musu shaida. Birnin Kudus ta musulmi ne su ake wa goyon baya,
in ka fito sai a harbe ka. Makiyan mu ba su da kunya, irin wanga aikin dabancin ake yi a Najeriya. Tunanin su kullum sai harbi su kara da Islamiyya. Ko dabba ba za ta yi aikin gaba, mutum biyu sun yi shahada. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. Sai kuma aka zo Ashura, wake a ta faru a haka. Duniya an yi lafiya, Zaria su kai mana hauka. Sun kashe mutum uku har musin zaluncin gabayi da tamka. Sai ya ce daban al'ajabi mutanen da su sun ɗauka. Komai akan mu kisa ne za su yi, duniya ta yi shaida. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. Wai su suna cewa suna faɗa ne da yan IMN, ba da shi'a suke yi ba, balle a kai CNN. A bara imam ya yi magana kan kirkiran IMN. Mu ba mu santa batun asali, su suka kirkire MN. Tun bayan wakin an Zaria suka yi yunkuri an shaida. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. Baro-baro suke harbin jama'a in an ce wannan shi'a ne. Har ma idan suka kama mutum suna tambayan suna ne. Idan kai ka ce suna Ali ne ko Fatima shi'a ne, ko ki ce suna Zainab hukuncin ki ai harbi ne. Haka makiyanmu suka yi ta yi, jama'an gari sun shaida. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. To kuma sai daga baya faɗin su wai ba da 'yan shi'a ba, wai su da IMN ne sun yi banin ba za su barta ba. Wai sun yi banin ba ta nan har 'ya'yan ba za su sake ba. Saboda haka sun wawaitar da kansu ne idan kuka duba. Sai dira suke kan tarurruka har Ashura an yo shaida. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. Mun yi jinjina ga waraza, su ne Rabu ya musu shaida. Duk duniya kowa ya san ko ina ana Ashura. Muku sai su ce IMN ne su harbi suna ta da kura. Shekara 1400 Ashura tuni aka fara. Yaushe aka yi Najeriya da za ku ce mu muka fara? Kun nuna kanku faɗa kuke da dinin Islamu ku shaida. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. Wannan batu da nake yi je ka duba jawabin malam, za ka fi gane wasan ka sanka in ka ji malam. Domin waka ta tsinta ce daga zancen malam. In ka hau YouTube ABS za ka sauke zancen malam, za ka fi fahimtar sakon Alzakzaki baban shuhada. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. Makasanmu sun nuna mana su makiya ne na ilahu, makiya na manzon Allah da ahalinsa katangan sulhu. Kamar yadda kakanninku su Fir'auna suka ki ilahu, su Banu Umayya Abbasiyawa duka kun shiga sahu. Ku ne Yazidawan wannan lokacin duk mun shaida. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. Malai ya yi bayani ‘yan uwa da kuka yi shahada, ku ba mutattu ne ba da nassin Kur'ani shaida. Kun ba da rai da jininku kun rabauta kun yi shahada. Roko muke Allahu ya amci zuwanku sannan ya sada. Ku da duka rayayyun nan da ya azurta suka yi shahada. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. Rayayyun shahidai da aji masu rauni suna yin jinya. Rabbana ya mai shai kafara ya karu da dukkan juriya. Ya kamba maladanku sadaukarwa ya zam sanadiya. Tabbatan addinin Allah ya mulki ƙasar Najeriya. Allah ya baku sabati har ƙarshe ya baku shahada. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. Mun yi jinjina ga waraza, su ne Rabu ya musu shaida. Muna fatan Allahu ya dawo da ku taimaki ka'im. Albishirin ku muna shaida ku tsaya a addini kyam. Ko makiya sun yi sharrin tara hanya karya ne kam. Laifin ku shine yin da'a ga Allah kuna bin ka'im. Insha Allah muna bisa turban ko har mi shahada. Shuhada bayan Allah, rayuwa da kuma mamancewa. Iyalan shahidai da abokai musiba ta shafe mu, babu mafita sai komawa ga Allah mu
mu daure dukanmu. Sai ya ce Imam Kazim ya faɗa sharri bai samun mu, mumini alheri yake samun shi inji imamu. Ka tuna da waki akai kuka ma yana ƙara lada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Kamar yadda ya zo cewa masu kukan Imamu Husaini hawayensu za a cuɗanya da ruwa a ranar yaƙini, a shayar da zaɓaɓɓu a gobe kiyama ranar dini. Haka ma wanda suka yi kukan murnan kashe Husaini za a cuta da ruwa mai silka min shayar da 'yan wutaren shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Saboda haka koka wannan da ɗacin da duka ake ji, lada ne sosai ake samu ilahu yana ji. Ya kamata mai ta tunawa da shahidai su ma suna ji, don wasu sun ɗauka su mutattu ne san ba sa ji. Su ne suke da matattu na murayayyu ne shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Muna tuna jarumta na shahidai ne muna kara kaimi, sadaukarwansu muke koyi da kara dini da duk musulmi. Kamar yadda muke tunawa da shahadan Imam Al-Kazimi, taimakon da yayi wa dini sayyadi ya ceci musulmi. Shi yasa muke kara kaimi da mintuna wanda yayi shahada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Mun yi jinjina ga waraza su ne rabu ya musu shaida. Sai yan uwa rayayyu masu lafiya a wannan harka, ya kamata ka yi tunani mai za ka baiwa wannan harka. Wacce gudunmuwa za ka bayar don ka tsira da kanka akan wanga tafarki da shuhada suka ba da rayuka. Je ka duba zancen Malam ABS na yau mai shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Waɗansu sukan nuna kamar sadaukarwa bai kamata ba, wanda zai sadaukar za ya sadaukar ba tilas ne ba. In ba za ka iya ba kai abin da za ka iya ne duba. In ba ka son ka yi shahada mu abinmu ba laifi ne ba. In kana da tsoro to ka ji tsoron kama duk an yarda. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Amma ka duba me za ka iya yi a tsoron naka, don ka kauce wa shahada amma ba da gudunmuwarka. Karka ce kowa sai yayo yadda kai kake yin naka, don wasu na da tunanin dole sai an yi shahada duka. In ko ba za a yi ba a bashi ma duba zancen shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Malam ya ce ba haka nan ake yi ba kai ɗan caji, kowa yana ba da gudunmuwarsa ne gari ko daji. Wata irin gudunmuwa za ka bayar kai a kawo canji, za ka ba da rai ne ko a'a wani zai ba da baji. In ba za ka iya ba da baya akwai masu sanyin shahada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Ba aikinka ba ne ka ce kowa sai ya yi naka, ko ma ka ce baka shirya ba a tsaya a jira ka. Tunda dai kai baka shirya ba shi ya wuce ya barka. Ka tafi kai wani lokacin mutuwa dai ba ta barinka. Duk daren daɗewa za ka mutu gummani in yi shahada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Mun yi jinjina ga waraza su ne rabu ya musu shaida. Yanwa abin da muke fata kowa ya samu dakewa, sannan ya duba gudun wanda shi za ke bayarwa. Malam ya ce haƙƙin shuhada akan tafa magun bayarwa, inda a ce za a tallafa a yi ababe da yawa. Wannan babban nauyi ne kan musu iyalan shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Kamar mutum ya ɗauki nauyin karatun 'ya'ya na shahidi, ko kuma tufafi ko ciyarwa na iyalan shahidi. Bayan mu'assasa masu kula da duka iyalan shahidi, bai kafalatul aitam hidima suke ga iyalan shahidi. Sai mu roƙi rabbi sabati mu daddake inji abin shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamancewa. Sai ya ce jarrabawa in ta zo ya sha faɗa ba kowa ke ci ba, saboda haka in dai ta zo wasu za su faɗi kudu ba.
wanda ma ya faɗi akwai daman ya gyara lokaci bai kure ba. In dai baka buga ba akwai daman ka gyara ka duba. Duniyan ga dama ce aka baka nema lahira karka yada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Sannan imam ya yo magana kan sauran al'umma ne, suna kallon mu kaman wasu gungun mutane na daban ne. Suna ba mu suna kala-kala, wasu kamsu ce shi'a ne. To ba maki ba in an san meye ma'anar shi'an ne. Kowa yana da shi'a, duba zancen abban shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Ma'anar shi'a magoya baya na mutane ku duba. Asali shi'atu ahlul baiti kalmar ta zo ku duba. Magoya bayan iyalan annabi ko ba ku lura ba. Kalmar ta zo a Qur'ani, ma'anar ba wai ne ba. Haramin shi'atihi wa haramin aduwihi ku shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Mun yi jinjina ga waraza, su ne Rabbi ya musu shaida. In ka duba zancen malam za ka gane cikakken ma'ana. In ma kai shi'a ne ko aduwi mai yin barna. In kai ba shi'an ahlul baiti bane kana ina. Baki na ahlul baiti kake wallahi ka sha kuna. Ba na ukunsa a zancen nan biyun ga ko ina an shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Kowa na da shi'a harshe dan mana da shi'a. Mu ne shi'atu ahlul bait, a gurinsa muka yi bai'a. Kai shi'an shedan ne ɗagut da muka yi wa bara'a. Ku gane in kai musulmi ne ka ce wa kanka ma ɗan shi'a. Duk musulmi shi'a annabi ne, daga yau ka zam ka shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Wasu sun zo da wani suna, wai sunan su ahlus sunna. Malam ya ce ai kowa ma a kira shi ahlus sunna. In dai kana bin sunnan annabi a kira ka da sunna. Ba wani bambancin suna yanda kuke son ku nuna. Dukan mu musulmi ne, ba mu san bambanci ba ku shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Dukan mu musulmi ne, addinin namu musulunci ne. Islam muke sanya tabbata, shi za ya mulki kasan ne. Tabbas ko za ya tabbata, masu son hani makiya ne. Tsoro suke ji, shi yasa suke ta kai hari an gane. Karyan kuma ta sha karya, Allah zai kafa shi ku shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Meye na ku dagutai na jin tsoron ana yin dawa. Baya duka baya zaki, baya kisa yana burgewa. Baya tilastawa cewa yake duk ayo dawowa. A riƙe addinin Allah shi za a ke tabbakawa. Sai ku ce ala dole mai irin wannan shi za ku kauda. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Mun yi jinjina ga waraza, su ne Rabbi ya musu shaida. Kuma sai suka zo suna ta kisa, kisan kiyashi, kisa na gilla. Kashe mata da maza, yara jarirai bayin Allah. Da hakan har wasu na cewa abinda aka yi san ba illa. Wannan bata na basira da bai yi kama bayan Allah. Je ka duba zancen malam wanda ya yi a yau shuhada. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Dama idan da'awa ta bayyana irin wannan ku gane. Akan rabu har gida uku ne, wannan ai sunna ne. Masu kira su ne kaɗan, su ake azabtarwa ne. Sai azalimai masu tarsasawa makiya Allah ne. Sai majority yan baruwa na mai ci za su shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Malam ya ba da shawara, idan ba za a yi da kai ba, aƙalla ka kore sharrinka, kai shuru ba surutu ba. Menene naka na taimakon makiya su kau da dinin rabba. Kun ga wanda suke ta bambani suna hushi ba wai ne ba. Wai kisan da ai mana addini ne, sun faɗa an shaida. Shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba. Gashi yanzu kowa na ce a jikinsa duk kuna shan duka. Ko za ku ce shi ma addini ne ba kwa shakka.
duk da waliyan naku ne suke muku ɗauka a da can in aka zage su ku ne kuke mana hauka yanzu ko da kanku kuke tsine masu duniya ta shaida shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba godiya ga Allah bai nuni da abin da ku kuka so ba godiya ga Allah da ke nuni da ci gaban mu duka ku duba in kuka ci gaba da hasada za ku mutu ba wai ne ba sai ku mutu da bakin ciki lamarin da ya zama babba addini kam za ya kafu ku so ko ku ki kwa shaida shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba mun yi jinjina ga waraza su ne rabuye masu shaida sai kuma masu kisa a kansu sayyadi ya yi bayani daman Allah na gwada gungun mutane isinai ne mu yana gwada mu da ku ne don ya gane wane zai yi dini mu ana gwada ku da mu ne don a gane wa zai imani ya ka saurari batun malam da ya yi a ranar shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba duk aiki da kisan da suke iyayen gijinsu suke wa masu sace dukiyoyinmu da arzikinmu hannu arewa suna tsoron masu addini su hana su yin bolewa sun faɗa a fili shi yasa suke bin mu suna kashewa gwamnatin da ke kisa madadinsu duk duniya an shaida shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba in kuna tsammanin haka zai fishe ku ai shi kenan dama a ce wanda ke kisa zai dawwama a duniyan nan amma ina kai da kake kisan mutuwa kace wata ranan sai ce kar da ku fasa ya rage na ku ne ai wannan ya kara cewa albishirin ku kasara karshen ku shaida shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba za ku yi asara duniya da lahira ne ba shakka jina nan da kuka shekar yana nan a kawo kanku hakika wallahi gobe kiyama da mu da ku za a zo ba shakka Allahu zai yi hukunci za mu ga wane zai sha duka ko kaɗan babba tuce mu ba rabbana shi zai mana shaida shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba wannan kaɗan ne na tsago daga zancen sayyid je ka duba full na jawabin zaka gane bayanin sayyid sai ya ce in kun kashe mu shahada muka yoko jayyid kuma muna jira kar ku fasa in je maula sayyid mulkin ku zai kubuce duniyan ma za ku bar ta ku shaida shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba mun yi jinjina ga waraza su ne rabuye masu shaida shuhada bayan Allah rayuwa da kuma mamance ba mun yi jinjina ga waraza su ne rabuye masu shaida